Mimi, hakikanin gaskiya idan kika amince da bukatata, tabbas kin yi dace da miji na gari mai cikakken kulawa. Sannan baya ga nan, a al'ada duk mutumin da na kyautatawa to ya nuna min farin cikinsa a bayyane. Dangane da maganar sana'ata da kike yi, ne miki alkawarin zan canza ta in dai wannan shine kwanciyar hankalinki. Zan kama sana'a ta gari, don ma dai an ce mara sana'a ba zai iya rike mata ba. In ba haka ba, da sai in ce zan iya rike ki na shekara 5 ba tare da na yi wani sana'a ba. Sa'ad, ka san haduwa na da kai nufi ne na Ubangiji. In dan wannan ne kakka damu. Yanzu haka ni ina matsayin matarka ce, amma wanda ba daura mana aure. Jiya bayan na koma gida, bacci cewa idanu na yi. Ko me kika yi haka da bacci yana gare ki? Wato a shekarun baya da suka wuce, na jima ban haɗu da mutum da ya ji ya kwanta mu a zuciya a cikin ƙanƙanin lokaci da makawa. Tuna na da bacci kake ji, ni ma ina da abu da zai yi. Ga breakfast na kawo gani ma nake da shi, nan da awa ɗaya zan ga. Sweetheart, sai kin dawo. don haka ba na son kuskure. Wato ciyawa hanyar da yake nufin bi yanzu zai yi wuya bai ga bayan sanata ba, kai ƙarshe ma sai ya ga ya kasara shi kashi. Ta yaya? Ai ciyawa shi abokin gaba duk ƙanƙantarsa kai ko jariri ne inda ya siyasa ne ba a rena shi, domin ƙarshe zai iya kansara ka ne ya wulaƙanta ka ya gurgunta ka ya watsar da kai. Wannan akwai dubawa ciyama. Gaskiya ne. To ai ni sai kwana-kwana kake.
ni na fito ka fito kawai gaba gadi ka gaya me kake nufi. To ai kai ciyaman to ina tunanin dai ciyaman ai ya kamata ciyaman to da ka shi ne dai maganar ko? Alhamdulillah. To dama akwai abin da nake so in gaya maka. Akwai wani yaro da na samu labarinsa. Wai shi Adam aka ce zai je kotu zai ba da shaida akan sanata. Kuma ina mai tabbatar maka idan Adam ya je kotun nan ya ba da shaida, to fa sanata kotu za ta dakatar da takararsa. Kai ƙarshe ma in yi wasa za a kulle shi. Saboda haka sai an yi da gaske. Duk abin da ake ciki za mu yi waya a huta lafiya. Adam ai kaga babu wani abu da zaka nema fa wanda zai gagara, babu shi. To miliyan 5 sun isa. To shikenan jibi zan turo maka da su. Haba wannan ba aikin ka bane, babu ruwanka. Dr. Kamal na asibitin jarirai dai masu jarirai ko guda nawa ake so shi ne samu da su dan a biya bukatar wannan aikin da aka samu. Kwarai da gaske. It's alright. Hello? Ka zo ina son ganin ka. To ai kuma da kin yi hakuri ki bari zuwa da daddare saboda yanzu wallahi ina da wani dan assignment kuma ina kan hanya ne so nake ma zan je ne isar da sakon. Ko me kake yi ka bari ka zo ina son ganin ka yanzu. Ganin nan zuwa. Eh. Ka ba ni kunya wannan. Yanda ka da iliminka da hankalinka ka biyo rudin duniya ka fada cikin wannan harkar. Me za ka samu? Me za ka ce da mahaliccinka? Me baka samu, me baka mallaka ba? Ko kana tunanin kuɗin da kake samu yafi zurbin da kake tarawa kanka? Bakin ciki na daya har da abu a cikin wannan lamarin. Haba da ai tunani. Kana da ilimi da asali mai kyau ka fada wannan harkar. Amma ai Jamila kin san kai ba zan ce ba na san ka ba. Har yanzu ina san ka. Amma abin da zan gaya maka dai kana so mutum magaci akan bukatan sai dai ka ba harkar nan sai ka zaba. kaji abin da yake faruwa saboda haka ina gani yanzu dabara kuma ta rage ga mai shiga rija. Ayo dariya kake? Aba ce amma wani abin dariya ne ba wallahi. Kana tare da ni cewa kai ka sani. Kar fa ka manta cewa mu ne kasan nan. To kowaye duk wanda ne mai shiga gaba na ya shiga cikin harkata. Zan iya taka shi kowaye da raina ki. Me wala ba ci zaka iya. Wato wannan rabu. Kaga Alhaji Kasim da kake ganin sa? Wallahi na san shi kamar yadda na san wace. Shi ma ba kan wallasa bane. Yo dariya kake wannan rabu. Ha ba Allah Kasim. Ciyaman, kar ka manta karamin tsuntsu ruwa yake bazu amma dan agwagwa ciki zai shiga yi wa Alisa yi wanda gasa yadda yake so.
me wala ba ciki wannan rabin wallahi na san ba abin da zai gagare ka. Hello? Ina gajiya. Alhamdulillah. Barista Shehu. Yauwa, to yanzu ina mai tabbatar maka da cewa dai fayil din nan yana hannuna. Na kuma duba na ga cewa duk wata takarda da muke bukata wadda za ta zame mana kwakwar shaida akan wannan al'amari tana hannuna. Duk gas na gama duba su yanzu. Duk abin da muke bukata yanzu gashi mana. Yauwa, to yanzu abin da nake so shine wannan so a zama cikin shiri domin a gama compiling komai da komai a tura case na zuwa kotu. Idan ban yi da gaske ba, abin da na daɗe ina ginawa zai iya rugujewa cikin ƙanƙanin lokaci. Adamu. Wai shin ma waya aka yi ne na yaron nan ya tsallake tarkon da na daɗe ina kafa masa? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan doctor. Kai kada ya gida? Lafiya Na gajiya. Alhamdulillah. To masha Allah. Yanzu kake tafi? Wallahi yanzu nake tafi ranka dadi. Alhamdulillah. Ya lafiya ne? Lafiya kalau. To wato honorable na zo ne saboda ina son in sanar maka dangane da wata tafiya da ta taso mu. Tafiya? Haba doctor, ga kana kallon gashi zabe na gaba to kuma kai tafiya. Wato honorable bani da zabi kuma sha'ani ne na aiki. Sai dai abin da nake so in tabbatar maka shine duk inda na tsinci kaina kana sorry kwano za ka yi? Da yake dama ba wani dadewa zan yi cancan ba. Idan sun samu ne bana jin zan wuce nan da sati biyu Allah ya yarda. Shikenan Allah ya bar sa'a. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Zan koma rama. To madalla. Na barka lafiya. To madalla. All the best. Lallai ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai ɗaya sata. Sa'adu ya juya mana baya kuma mun ga bayansa. Shi kuma wannan abokin takara Alhaji Kasim muna kallon shi a matsayin ɗan hakin da ka rena, yana nema ya bamu mamaki. Shi kuma likita sai ne ma yake tona mana asiri. Ko ya zan bullo a wannan?